abinda nake so in gaya maka danka mudi ba ku renin tarbiya mai kyau ba au nan gani nan bari dana kowanne da mai wankakken baki da mai rubaban baki kowa bakin sa kan dana ai laifinki ne ni ba laifi na bane ba wai shi wannan yaro yake yana zama yau za a yi dauki ba dadi za a yi uwa kuturwa kaka mai ya uba fara Allah tsine wanda ya daga min kafa daga yau da mudi da a ganinki nan sai naga bari mu doki ko Allah zai sa mu daidaita da mudi ya auri wannan yarinyar Allah gara mu bagaran ta hada zuri'a da mudi zuri'a sa mudi to ba da ban ba dan ba sai ce gonda ka hada zuri'a da shedan ba an ce mata tsamiya ba ce in aka fata sai ta ishi Kano a hakari kake ai ko ta gonan kauyen jatuman ka ba za ta ishi Kano duka ba kariya ta tsamiyar ku eh mari yakin ya kake mun jan hana wace ne ai aboki na ne tare muke haduwa kuma tare muke tashi na na tare muke kaiwa tare muke kawo ba mukan zuwa tare mu dawo tare kuma dan abin da ya fito daga bakin sa to labari ne daga zuciyata amma banda yanzu eh inda aje abin da muka sato ya sato da abin da muke samu dan gidan Inusa da yake wadannan halaye dan Inusa ne ranka ne ka kalle ni da kyau da kyau eh Kan tiru nan iska ne.